Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alaman nan ta subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za su yi ƙoƙarin sanar da kai. Kar ku manta kuna tashar Garoski TV. Garoski TV ta kuce. A yau ma dai mun zo muku da shahararrun mawaƙa guda biyu wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker tare da Sani Ahmad. A cikinsu muna so za ku tantance mana wanda ya fi iya waƙar soyayya, don haka za mu fara ɗora muku waƙar Hamisu Breaker, daga baya kuma sai mu ɗora muku waƙar Sani Ahmad. Kada dai ku manta za ku inga mana comment a ƙasa kuna gaya mana mawaƙin da ya fi iya waƙar soyayya, don haka yanzu za mu fara da waƙar Hamisu Breaker. Kada kuma ku manta da alamar nan ta subscribing, sannan ku inga yin liking a ƙasan bidiyon, ku inga mana comment kuna sharing zuwa group ɗinku na WhatsApp. Yanzu za mu fara da waƙar Hamisu Breaker. Hamisu Breaker, bismillah. Shi so sabo ne daga zuciya zuwa wata zuciya, mutum da yake yi da saba ya saba hakan da kamar wuya. Idan ka so a so ka, idan an so ka kaso ne gaskiya. Ke ko kin sami ni sasari kin bar ni ina faman wuya. Kin gana mini in ganki, kin kiki ban dama in zo gake. Shi kuma ina binki, na rasa ina zan da ke. Wace ce ke, a ina kike, wa zai nuna min ke? Baya ta ke nan. Wace ce ke? To masoya Hamisu Breaker, kun dai ji wannan ita ce waƙar Hamisu Breaker ta soyayya. Don haka kada ku manta kuna tashar Garoski TV, kuma idan wannan ne zuwan naka na farko, ka daure ka danna mana alaman nan ta subscribing, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa a inga liking ana sharing zuwa group na WhatsApp. Kada dai ku manta da alamar liking. Sannan yanzu za mu ɗora muku waƙar Sani Ahmad. Idan waƙar Sani Ahmad ɗin ta fita Hamisu Breaker, kada ku manta a comment section za ku rubuta mana Sani Ahmad ya fi Hamisu Breaker iya waƙar soyayya, ko kuma ku ce Hamisu Breaker ya fi Sani Ahmad iya waƙar soyayya. Don haka yanzu bari mu ɗora muku waƙar Sani Ahmad. Yau dai na kira su lamba ɗaya, gona ba kamar sa zancen gaskiya. Ina yau nazari da kukan kurciya, so mai sawa ya mai sagariya. Karatu na so da zurfi mai yawa, so ya sa ina tunanin rayuwa. Ina yi gobe da mayar da ba ta misaltuwa, na bayan gangarar bagon take hawa. So ya sanya zuciyoyi damuwa, kun kai yaran gama banansa. Ya yi daɗin kiɗa yake sa rawa, ya zama dole mu da su ba rawa. To masoya Sani Ahmad, wannan ita ce waƙar Sani Ahmad ta soyayya. Sannan kada ku manta mun ɗora muku waƙar Hamisu Breaker. Don haka yanzu sai ku tantance mana Hamisu Breaker ne ko Sani Ahmad ɗin ne. Kada dai ku manta ku yi mana comment a ƙasa cewa Sani Ahmad ya fi Hamisu Breaker iya waƙar soyayya, ko kuma ku ce mana Hamisu Breaker ya fi Sani Ahmad iya waƙar soyayya. Don haka kada ku manta da alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za su sanar da ku. Mun gode.